Assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake haduwa a wannan aji na ka'idojin rubutun Hausa inda muke daukan ka'idojin rubutun Hausa ɗaya bayan ɗaya muke tattauna su. Mun koro bayanai masu yawa dangane da ka'idojin raba rubutu waɗanda muka ce su ne ka'idojin da in an ci karo da su ake raba rubutu, ake raba waɗannan kalmomi ba a haɗe su. Bayan mun kammala su kuma muka shiga ka'idojin haɗa rubutu wanda har yanzu ma muna nan ƙarƙashin ƙa'idojin haɗa rubutu. A yau kuma za mu ɗauki ɗaya daga cikin ƙa'idojin na haɗa rubutu domin mu tattauna dangane da shi. Kada a manta mun ce ƙa'idojin haɗa rubutu su ne ƙa'idojin da idan aka ci karo da su a cikin rubutu to za a haɗe waɗannan kalmomin, ko da an ji cewa baki ya furta su daban-daban, kuma ko da kalmomi ne masu cin gashin kansu a zahiri, in dai sun faɗo ƙarƙashin ɗaya daga cikin waɗannan ƙa'idoji na haɗa rubutu to dole ne a haɗe su. Ƙa'idar da za mu ɗauka yau domin mu yi bayani dangane da ita ce ƙa'idar da ake kira kalmomin tambaya. Kalmomin tambaya. Kalmomin tambaya. Duka waɗannan a ƙarƙashin ƙa'idojin haɗa rubutu. Ƙa'idojin haɗa rubutu. Ƙa'idojin haɗa rubutu. Su waɗannan kalmomin tambaya wani lokaci su ne ake ce musu tambayau. Idan aka ga an rubuta kalmomin tambaya ko an rubuta tambayau to duka dai abu ɗaya ake nufi. To menene kalmomin tambaya ko tambayau? Su ne kalmomin da ake amfani da su domin yin tambaya a cikin jumla. Yawanci waɗannan kalmomi idan suka zo ana yin tambaya ne da su a cikin jumla. Sannan su ne suke faɗowa yawanci a matsayin wakilin suna tambayau ko wakilin suna ɗan tambaya. Saboda yawanci idan aka yi amfani da su suna tambaya ne dangane da wani ko wata ko wasu ko waɗansu ko kuma wani abu ko waɗansu abubuwa. So don haka kenan suna wakiltan wani suna ne da ake tambaya dangane da shi. Shi yasa ake kiran su wakilin suna 'yan tambaya ko wakilin suna tambayau. Kalmomin tambaya da za mu tattauna sun haɗa da na farko wanne. Wanne. Wannan kalma ce ta tambaya wadda take nuni ga namiji. In an ce wanne abu ne namiji, ko da mutum ne ko kuma duk da ko mutum ko wani abu ko wani al'amari duk ana amfani da wanne, amma kuma dole kasance jinsin namiji. Akwai kuma wacce, wanda wannan kuma tana kamawa jinsin mace. In an yi amfani da kalmar wacce to jinsin mace ake nufi ba jinsin namiji ba. Za mu ɗauka mu saka su a cikin jumla domin mu ga yadda za su kasance. Wanne ne naka? Wanne ne naka? Misali an fito daga masallaci sai aka ga takalma iri biyu, sai mu sai tambayi Audu wanne ne naka? Don haka wanne ne kenan na Audu. Kada a manta wannan kalmar dirka ce, dirka da ke nuna jinsin namiji. Mun tattauna dirka a baya a cikin ƙa'idojin raba rubutu, don haka dole a rabe da wanne, ba za a haɗe ba. Amma ita wannan kalmar wanne kuskure ne a ce an rubuta ta a matsayin wanne, an raba wannan ne ɗin. Kuskure ne wannan, ba za a rubuta haka ba. Haka kuma idan muka ɗauki kalmar wacce, inda muka ce ana sa ta a matsayin abin da ke nuna jinsin ta mace. Misali a cikin jimla, wacce ce akuyarsa? Akuyarsa. An gana a haɗe akuyar da sa saboda gajeruwar mallaka ne. Mun tattauna dokar gajeruwar mallaka a baya. Wannan kuma dirka ce da take nuna ta mace, don haka ita ma an ga an ware ta. Amma wannan wacce ɗin an ga cewa an rubuta ta a haɗe, ba za a rubuta haka ba, ba za a rubuta wacce haka ba. Wannan kuskure ne, ba a rubuta haka. Wani ƙarin misali bayan wanne da kuma wacce akwai waɗanne.
waɗanne. Wannan kalmar tambayau ɗin tana nuni ne ga jam'i, waɗanne tana nuni da jam'i. Akwai kuma mene, akwai mene. Za mu ɗauki waɗanne mu ba da misali a cikin jimla. Waɗanne yara ne suke surutu? Waɗanne yara ne suke surutu? Waɗanne yara ne suke surutu? An ga inda waɗanne suka fito, ba a ce waɗan haka, ba a ce waɗan sai aka ware ne daban ba, saboda kuskure ne. Ba za a ware ne ba, dole a haɗe su. Waɗanne yara ne suke surutu. Mene za mu ɗauka, shi ma mene dole a rubuta shi a haɗe. Misali, menene sunanka? Menene sunanka? An ga an haɗe ka da suna saboda gajeruwar mallaka ce. Ka ɗin nan, me ka ɗin nan shi ya mallaki wannan suna. Wannan kuma an ga an rabe saboda dirka ce, amma mene ɗin nan saboda tambayau ce, kalma ce tambayau, don haka ba za a rabe me da ne ba, sai dai a haɗe mene. Ba za a rubuta mene me daban ne daban ba, ba za a rubuta haka ba, kuskure ne. An ga kenan duk ire-iren waɗannan kalmomi, wanne, wacce, waɗanne, mene, duka za a haɗe su ne, ba za a rabe su ba. Kenan idan muka fito da su sarari yanda za a gansu, za mu ga cewa duka waɗannan kalmomi dole ne a rubuta su a haɗe, ba wai a rubuta su a rabe ba a cikin rubutu. Misali, muka ce wanne za a rubuta a haɗe, amma ba za a ce wanne ba, wannan kuskure ne. Muka ce mene za a rubuta a haɗe, ba za a ce mene ba, wannan kuskure ne. Dole ne a rubuta a haɗe a koyaushe. Muka ce wacce, ba za a ce wacce ba, kuskure ne. Muka ce waɗanne, kuskure ne a rubuta waɗanne, kuskure ne a raba, kuskure ne a raba ne ɗin nan. Don haka dole a rubuta su a haɗe. Ire-iren waɗannan kalmomi su ne ake kira kalmomin tambaya, yayin da idan aka ci karo da su a Hausa, dole ne a rubuta su a haɗe, ko da an ji cewa a baki furta su ake a matsayin kalmomi guda biyu. Don haka yayin da aka rubuta su a matsayin kalmomi guda biyu, aka ware su, an saba ka'idar rubutu ta haɗa rubutu, ƙarƙashin dokokin haɗa rubutu wanda ake kira kalmomin tambaya ko kuma kalmomi tambayau. Da fatan muna ƙaruwa da waɗannan lakcoci da muke kawowa dangane da ƙa'idojin rubutun Hausa, kuma da fatan za su taimaka mana wajen tsaftace rubutunmu yayin da muke rubutun nazarce-nazarcenmu a cikin harshen Hausa. Allah ya mana jagora. Ya rufe kofa ko ta ina, fage na gini tun can baya, Hausawa sun yo suna, gano su ke tsara ta, su nemi tsari gun 'yan ɓarna. Leka ginin fadojinmu ka gane akwai manyan magina, Afirka karam kaf Hausawa mun rufe kofa ko ta ina. Harshen Hausa ya yi fice, ya rufe kofa ko ta ina. Tsari na gida a gina a shiga, Afirka a da ba tamkar mu. Rumbu gefe ga madafi, can ga bayi sai dai mu, can zauruka can bishiya, nan ɗakunan matanmu, zaman gandu ma mun yi fice, mun rufe ƙofa ko ta ina. Harshen Hausa ya yi fice, ya rufe ƙofa ko ta ina. In ku abinci ka so magana, mu ne